Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Dr. Aisha, kuma a yau ina so in yi faɗakarwa akan wani ciwo wanda ya addabi al'ummarmu. Wannan ciwo shine wanda ake kira glaucoma. So da yawa ana ce ma glaucoma Boyayen Silar Makanta, saboda ita ba ta nuna alamu har sai ta ragu a jikin mutum. Kuma wannan yana sa a samu jinkiri wurin zartar da cewa mutum yana ɗauke da wannan cutar. To, mecece wannan cutar glaucoma? Me ke kawo ta? Kuma meye maganinta? Glaucoma cuta ce ta jijiyar ido wadda take kawo canjin yanayi a ruwan da ke cikin ido wanda ake ce ma intraocular pressure. To yanzu, kafin mu shiga bayanin glaucoma sosai, za ni takaitaccen bayani akan yanayin idon ɗan adam. Wannan shine ƙwallon idon da za mu yi amfani da shi wurin yin bayani. To yanzu na cire saman wannan samfarin idon domin ina so in yi bayani akan waɗansu halittu na cikin ido waɗanda za su sa a ƙara fahimtar wannan ciwo na glaucoma. Abin da ya raba ido zuwa gida biyu shine tabaran ido. Shine wannan abin da nake nunawa nan wuraren. Wannan shine ruwan baya, ruwan gaba kuma shine yana gaban wannan tabaran ido. Za ni cire ruwan baya kuma za ni cire tabaran ido. To kenan abin da nake nuna mana nan shine gidan gaban ido. To abin da ke faruwa a ido mai lafiya, ruwan gaban ido yana bi ta wannan kusurwa ya fita. To abin da ke faruwa a ciwon idon glaucoma, ana samun matsala ta wannan maguji ko kusurwa inda ruwa yake fita. Abin da ke faruwa idan ruwan baya fita sai ya ta taruwa a cikin ido. In ya rika taruwa a cikin ido sai ya rika takura ma jijiyar ido, kuma ita ce wannan muke gani mai kalan ɗorowa. To yanzu tunda mun yi takaitaccen bayani akan yanayin ido da kuma abin da ke faruwa a ciwon glaucoma, shin me wannan ciwon me zai rika gani ko kuma me zai rika damun shi har a gane cewa alamun cewa yana da wannan ciwo glaucoma? Abin da ke faruwa shine shi mai ciwon ido za ya lura baya ganin abubuwan da ke gefen shi, yawanci sai dai abubuwan da suke gaban shi gab da gab. Sai kuma za ya lura cewa wata sa'a za ya rika ganin waɗansu kaloli suna fitowa a gabansa. Sai kuma wata sa'a idan zai rika ruwa, za ya rika ciwon kai. To yanzu magani. Ya ake magance wannan cutan? To babban matsalar wannan ciwo shine ilimin kimiyya har yanzu bai gano mana magani wanda za ya sa jijiya wadda ta fara ɓaci saboda ciwon nan ta koma yadda take kamar da. Wato abin da nake ƙoƙari in ce, shi wannan ciwo ba ya da magani da za ya gyara ma mutum jijiyar shi. Abubuwan da ake amfani da su wurin maganin yanayin ciwon idon nan su ne abubuwan da za su sa ruwan nan ya rika bin ta magujin nan da sauri ya rika fita, ko kuma abin da zai sa ido ya rage sarrafa wannan ruwan, wato yana fidda shi har ya sa shi ya yawa a cikin ido. Idan magungunan nan ba su yi ba, wata sa'a ana yin aiki. Idan aka yi aiki, ana yin aiki domin shi wannan magujin a buɗa shi yadda wannan ruwa zai rika wucewa da kyau. An lura da cewa wannan ciwo yana bin jini, wato ana samun shi a dangi. Shawarar likitoci ita ce idan mutum ya san yana da ɗan uwa wanda ya yi fama da wannan cutan ta glaucoma, ya kamata ya rika zuwa a kan kari ana duba mishi yanayin ruwan idon shi, wato intraocular pressure ɗin shi. Sai kuma ya kamata a rika kiyayewa, ko da mutum baya da wannan cutar a cikin dangi, idan ya ga waɗansu alamu masu nuna za su iya zama cutar nan, ya garzaya asibiti a duba mishi intraocular pressure ɗin shi. Akwai takaici ka ga mutum da lafiyarsa da kuzarinsa, amma wannan ciwo ya sa ya makance.
To yanzu mun ɗan ji ɗan ƙaramin bayani akan wannan ciwo wanda ake ce ma glaucoma. Abin da nake son mutane su tafi da shi bayan sun kalli wannan ɗan ƙaramin bayani shine ita wannan ciwo ta glaucoma ba ta da magani wanda zai sa mutum ya ganin shi ya dawo yadda yake. Sai sa shi wannan cuta dole a riƙa ƙoƙari ana kama ta da wuri kafin ta lalata wannan jijiya ta ido.